ta kodai ba, ya zan gine da suna ga duniya kai kada take duba. Na akwai lalura cikin jikina bai wuce gauna ba, soyayya da nufi watakila ba haka za ka zo nan ba. Tamkar ana kafi in ka kama so bai san wata kara ba, zai kama zuciya ya fi jijiya ma ba zai tsaya na an ba. Masoyiya ta ke ce jinin jikina, na rasa ke to zan zauce ji lafazina, komai nake bidaran ke ce dare da rana, ba a zuga ne dan an barki babu ruwana. Soyayya gurin zama ya zauna a zuciya na, ba ni san ki ya dama na mu rike juna. Karke bari in shiga damuwa tun da suna da haɗari, ke nake ambato kawai in na zauna wuri-wuri. Ni da ke mai yana kawar ba ki sanya na garari, na ga daga martabar miya bai wuce ma gishiri. Duka mai so akwai jarabta gare shi ko wanne lokaci, dandanar so idan ta fara masu ya ita ce ma mahaukaci. Babu komai ga duka mai yin so hakuri ne hakikaci, tun da ma duniyar ta Allah zamanta ba ma da tabbaci. Kai kana son wani yana son ka kaji so mai kulafuci, kar da ruɗe na zuciya ya zuga mu mafita ya ci. So akwai damuwa yadda Allah ya so haka za ya yi min. Na gode.